yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda ake editing kaga hannu yana yin irin drawing haka, yana zana mutum ko fuka menene da dai sauransu. Mutane na san za su ta mamakin ta yaya wai ake hada wannan abu. To yau insha Allah bidiyon mu abin da yazo ya nuna muku kenan ta yaya ake wannan abu. Dan haka ku biyo mu har karshen wannan bidiyon domin ku ga yadda ake wannan abun, ku ga hannu na zana na yin drawing. Ga wanda ba samu daman mana subscribe ba, muna roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe, ku danna ƙararrawa a gefen shi domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zarar mun daura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Da farko zaka shiga Kinemaster ka, bayan ka shiga Kinemaster ka zaka jira shi ya bude. Bayan ya bude zaka shiga nan wannan babban haka, zaka shige shi haka ka danna shi. Ton gashi nan zaka zaɓi kalan bidiyon da aka yi selecting. To da yake mu zamu sa bidiyon ta karkace ne, zamu zaɓi wannan na farkon haka sai mu danna shi. Bayan mun danna shi zamu shiga nan inda aka rubuta media sai mu danna shi haka. Bayan mun shiga media haka za mu je mu ɗauko kalan background ɗin da muke so haka, gashi nan sai mu ɗauko kalan background ɗin da muke so. Ga background nan kala da kala, kalan wanda dai kake so kai amfani da shi, gashi nan kala da kala, sai wanda ranka ke so. To mu bari mu zaɓi wannan background ɗin a matsayin wanda za mu yi amfani da shi. Za mu zo haka mu danna shi, in muka danna shi haka za mu ja shi haka, mu ƙara jan shi haka, mu ƙara jan shi haka, mu ƙara jan shi. Ta ya danganta da kalan yadda muke son bidiyon yayi tsawo. In ma ba ma son bidiyon yayi tsawo za mu iya rage shi haka irin da yadda muke son shi. To bari mu bar shi haka. Bayan mun bar shi haka za mu zo mu danna wannan mai dan alamun gutsin na haka, sai mu danna ta haka. In muka danna ta haka za mu shiga nan inda aka rubuta layer nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna nan haka ga media nan da su effect da dai sauran text da handwriting, sai mu danna wannan media. Bayan mun danna wannan media za mu je mu ɗauko abin da muke so mu abin nan already dama mun tanaje su. To bari mu danna mu je mu ɗauko shi. Ga sunan kala da kala abin da muka ɗauko. To bari mu ɗauka dai kawai wanda za mu yi amfani da shi. Bari mu ɗauko wannan haka. In muka ɗauko wannan haka za mu je mu danna guta haka. In muka danna guta haka sai mu shiga mu ƙara ɗauko wani inda dai muka shiga ɗazun haka, za mu ɗaya shige su sai mu je mu ɗauko wani. Bayan mu ƙara dai shiga irin dai na ɗazun haka, yawa za mu shiga mu dai ƙara ɗauko wani haka. To bari mu ɗauko wannan haka. Bayan mun ɗauko shi haka za mu zo haka, za mu zo mu danna mu matse shi haka. In muka matse shi, okay sorry afwan, bari mu danna gutsin nan mai 7 inch kenan. Bayan mun danna haka za mu zo mu danne shi sai mu dan matso da shi haka. Yawa gashi nan. Tam bari mu bar sa haka saboda kan mu ci lokaci da yawa. Sai mu zo mu danna wannan na kofin haka. In muka danna shi za mu shiga in animation din nan mu zaɓi yadda muke son fitowar rubutun. Ga su nan. Okay, bari mu zaɓi wannan haka mu gani. Oh yawwa, bari mu zaɓe shi. Mu dan matso da wannan haka sai mu zo mu danna wannan gutsin haka. Bayan mun danna gutsin shi ma lock din nan zamu zo mu ƙara taba shi, sai mu dai shiga in animation din nan haka shi ma mu ƙara danna shi, sai mu dan ƙara zuwa dai mu zaɓi swipe down din nan yadda muka zaɓa ɗazun. Okay gashi nan bari mu zaɓe shi, yi mu ƙara zuwa mu matsar da shi haka, sai mu je mu danna wannan gutsin again dai. Bayan mun danna gutsin nan to mu dawo haka mu danna wannan lock din. Bayan mun danna lock din nan zamu zo ƙarshen bidiyon haka, sai mu danna shi ƙarshen lock din nan. In muka danna shi haka sai mu zo mu danna wannan background din babba, sai mu zo mu danna wannan alama almakashin haka.
in muka danna alamar almakashi mu zo mu danna wannan na biyun sai mu yanke shi. To mun yanke shi kenan yanzu haka. Bari mu je mu jawo bidiyon haka. Za mu zo mu danna, za mu je mu ɗauko mu danna gutsin nan haka kenan. Bayan mun danna gut za mu je mu ɗauko hannun da zai zana mana su kenan. Bayan mun shiga haka mun dai shiga irin na ɗazun, mun ƙara shiga da irin na ɗazun dai gashi nan. Yawa bayan ya buɗe mana haka za mu zo mu zaɓo hannun, dama muna da su mun zaɓe su dama tun can already. Za mu danna shi. Bayan mun danna shi mu je mu danna wannan gutsin haka. Bayan mun danna gutsin haka za mu zo mu danna hannun haka. Bayan mun danna shi haka za mu zo mu dan gyara shi yadda dai muke son shi. Bayan mun gyara shi yadda muke son shi, yau bara mun karkata shi haka ne, kowa san haka ake rubutu, hannun ke rubutu. Sai mu zo farkon bidiyon haka nan haka sai mu janyo shi haka. Bayan mun janyo shi haka za mu ƙara danna wannan alaman ɗan makullin gashi nan, sai mu danna alaman ɗan makullin nan. Bayan mun danna alamar ɗan makullin nan za mu ɗan ƙara jan bidiyon haka da faɗi yadda za mu ji aiki. Za mu zo sai mu danna wannan, sai mu zo nan haka sayar da shi sai mu ɗan sa bidiyon haka kaɗan, sai mu zo mu seta shi haka gashi nan ta inda mu fara aiki kenan. Sai mu ɗan ja bidiyon kaɗan, sai mu zo mu danna nan, sai mu ƙara jan bidiyon kaɗan, sai mu zo mu ƙara danna nan. Bayan mu ɗan ƙara jan bidiyon kaɗan sai mu zo mu ƙara jan shi haka. Ga nan za ka ga bin yanayin zanen yadda ka san hannun ke zanawa haka, za ka yi ta bin shi haka ne gashi nan dai muna gani. Yauwa ga yadda dai kake son shi za ka yi ta zana shi gashi nan. Gashi nan ana gani muna yi, gashi nan ana gani, kowa na gani. Yauwa ga gashi nan, gashi nan ana gani, kowa na gani. Yauwa ga sannan mun gama shi kenan. Bayan mun ƙara danna za mu matso da hannun ma kamar mun gama kenan. Bayan mun gama mu zo nan gurin haka sai mu danna wannan gutsin haka. Bayan mun danna wannan gutsin haka sai mu ƙara zuwa ɗaya. Bayan mun danna shi haka za mu zo gun ɗan makullin nan sai mu danna shi yadda dai muka yi dai ɗazun. Bayan mun zo sai mu ƙara dawowa haka, za mu dawo nan haka mu tsaya. Za mu zo daidai nan farkon wannan abun haka lofin sai mu ɗan ja shi kaɗan. Bayan mun ja shi kaɗan za mu zo nan ƙarshen haka yadda dai muka yi ɗazun haka dai za mu ta yi. Yau wato gashi nan mun gama haka, za mu ƙara zuwa dai mu danna wannan gutsin haka. Bayan mun danna wannan gutsin haka sai mu zo mu matsar da shi baya haka. Bayan mun matsar da shi baya mu zo mu danna play haka mu ga abin da ya mana aiki. Yau ba ga gashi nan, gashi nan, yau ba ga gashi nan. Za mu tsayar da bidiyon haka, za mu zo nan haka wurin nan sai mu danna wannan, sai mu danna shi inda mu je mu saving in bidiyon namu. Bayan mun danna shi haka za mu zo nan inda aka export nan sai mu danna shi haka. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu.